Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel ku danna subscribe, kana ku danna alamar kararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun daura. Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya kashi na 7. Bathroom ya faɗa, wanka ya yau mai rai da lafiya, ya fito sanye da blue bathtub a jikinsa. Farar fatar nan sai walƙiyar kyau da tsantsar jin daɗi take. Sai ya kai gaban katon miron hannunsa ɗaya riƙe da ƙugunsa, ɗayan kuma yana sharce ruwan da ke gangara a saman jikinsa. A hankali ya shiga ware lumsassun idanunsa da suka yi mai nauyi sosai, kasancewar daren jiya ba wani baccin kirki ya samu ba. Zarazaran fararen sawayensa ya fara zirowa ƙasa, tare da miƙewa tsaye, daga shi sai tattausan farin bargo na barci a jikinsa. Jikinsa babu riga, hakan shi ya bayyana ƙarfan surar jikinsa. Ɗan ƙaramin hasken da ya haska ɗakin ya bayyana shatin muscles nashi. Bathroom ya shige tare da sakar makansa shawa, a gurguje wankan haƙi da ɗauro alwala. Ɗaure da towel ya fito ɗayan hannunsa kuma riƙe da wani mini towel na daban, yana tsane tulin sumarsa. Sai da ya busar da lallausar sumar shi da hair dryer tare da pakin nata da rubber belt. Har zuwa wannan lokacin kuwa kyakkyawar innocent face nashi babu sassauci ko kaɗan. Sanye ya fito cikin wata tsadaddar Morocco jallabiya ta maza, a nutse ya sawo kansa cikin haɗaɗɗen falon. Da su Axton da ke tsatsaye a falon ya fara cin karo, ko inda suke bai sake kallo ba, duk kuwa irin yadda suke miƙa mai gaisuwa. Masu sallah ne daga cikinsu suka rufa mai baya, dama jiran fitowar boss ɗin suke. 6:20 AM. Suka shigo gidan baki ɗayansu a falon suka dakata, shi kuma ya nufi ɗakin da Mira take cikin majestical takunsa. A nutse ya sanya zarazaran fararen hannunsa ya tura rum ɗin. Wani irin tsayawa cak ya yi, ya ji zuciyarsa ta yi wani irin sanyi, sakamakon daddaɗan sautin karatun alkur'anin da kunnuwansa suka jiyo mashi. A hankali ya ware lumsassun idanunsa, tare da bin wurin da sautin karatun yake fita da idonsa. Jingine take da jikin gado, idanunta a lumshe, hannuwanta duka biyun suna a saman gadon ne. Karatun take rerawa cikin sassanyar sauti, irin mai raunata zuciyar nan, tamkar Afif Muhammad Taj. Wannan shahararren mahaddacin alkur'ani mai girma, wanda ya yi shura a duniyar yanar gizo da ma duniya baki ɗaya. Har yadda yake motsa lower lips ɗin nashi, haka Mira ke karatun cikin sanyi da sanyaya zuciya cikin suratul Yusuf. Kafe ta yayi da Catly eyes nashi, yadda karatunta ke ratsa zuciyarsa, da kuma yadda hawayenta ke sobin a hankali a saman kyakkyawar fuskarta. Samun kansa yayi da motsa nashi lower lips ɗin ta hanyar binta. Jingina yayi da jikin kofar tare da jan idanunsa ya lumshe. Duk wani irin tarin kunci da zafin zuciyar da kansa ke ciki, ya nema ya rasa lokaci ɗaya. A hankali ya shiga buɗe idonsa da ke alumshe, sakamakon yadda ya ji a jikinsa kallonsa ake. 4 eyes suka yi shi da Mira, domin ita ma bata san zai buɗe idon har ya kama ta tana kallonsa ba. Lu ya yi kamar zai lumshe su, amma kuma bai lumshe ba, hakan ya sa ta yi saurin kawar da kanta daga kallon ƙurillar da take mai. Folding hannunsa ya yi a saman ƙirjinsa, tare da harɗe kafafunsa guri guda. Saurin ficewa ya a ɗakin kamar wanda ya tuna da wani abu. Zaune kai saman Turkish Royal bed ɗinsa, tare da cusa hannuwansa cikin kwantaccen gashin kansa. Ƙarar da wayarsa ya ɗauka ne ya dawo da shi hayyacinsa. Dubawa ya yi, ganin sunan Armstrong ya bayyana shi ne ya sa shi yin fikin na kwal ɗin, tare da manna wayar a kunnensa. Boss, I am back. Aka faɗa daga cikin wayar. Wani lalataccen murmushi yake ya sake, tare da furta you are welcome to you lion. Daga ta can ma murmushin ya sake shi ma yana faɗin thanks you sir, tare da sara masa. Don har ƙarar kafar da ya buga sai da yake ɗin ya ji, kasancewarsa mutum mai kaifin ji. Tun da ya fito tarin gat ke faman sara mishi, har ya nufi kicin, firij ya buɗe. A nan ɗin ma dai tarin met ɗin da ke faman ayyukansu ne suka shiga gaida shi cikin girmamawa. Domin kowa da ke gidan ya san matsayin Armstrong ɗin. Kai tsaye grilled chicken cutlet, shredded sauce ɗin da suka gama shiryawa, tamkar a restaurant ya buɗe. Sai da ya gama research na komai da ke kicin ɗin, kana ya ɗauka. Tare da ɗauko ruwa mai sanyi sosai guda ɗaya, ya ɗauko ɗaya marar sanyi tare da glass cup ya jera su a tire, kana ya fita, kai tsaye ɓangaren AK ya nufa. Tun daga farkon shigarsa falon har zuwa ƙarshensa gaisuwar ban girma Armstrong ke karɓa daga zaratan sammudawan AK ɗin. Nokin ya yi a hankali, shiru babu alamar AK ɗin ma ya ji, bai yi saurin sake nokin ɗin ba, ya ɗan jira na kamar 3 minutes, kafin ya sake ɗan buga ƙofar a hankali. A hankali ya buɗe idanuwansa a ɗan galabaice, domin baccin da ya fara ba wai ya gama ɗaukarsa ba ne duka. Ɗan kallon ƙofar ya yi cikin ƙaramin sautin da bai yi tunanin ma za a ji ko za a ji ya furta ba. Come in. A nutse murɗa handil ɗin bedroom ɗin tare da shigowa. Nemtaccen sanyi da kuma ƙamshin da ɗakin AK ɗin ke yi Armstrong ya shaƙa.
da kyakkyawan da murmushin da shi ne kaɗai ke iya samu daga AK ɗin ya tarbi Armstrong ɗin. A nutse Armstrong ya ajiye tire ɗin tare da ɗan hogin ɗin AK. Wani ƙayataccen murmushi AK ɗin ya sake saki a karo na biyu tare da ɗan tafin gadon bayan Armstrong ɗin tamkar wani yaro. A tare suka yi breakfast ɗin. Bayan sun kammala suka nufi study room ta cikin ɓoyayyar hanyar da daga AK ɗin sai Armstrong ne kaɗai suka san da ita. Wasu abubuwa masu matuƙar muhimmanci sosai Armstrong ya ma AK bayaninsu bayan ya gama zana masa su a bayyane. Daga nan computer room suka kuma nufa, a nan kam sun ɗauki lokaci ba ɗan kaɗan ba. Yes boss, na fahimta, insha Allah ba za a samu matsala ba. Sai da AK ya rumtse idonsa da ƙarfi tare da matse hannuwansa. Shi fa a cikin rayuwarsa ya tsani jin wannan kalma ta matsala. Nodin kansa ya yi, tare da ci gaba da nuna ma Armstrong duk yadda yake son komai ya tafi masa a yadda ya tsara. Isa Manu Empire, Salman Pof, a hankali yake sakowa daga stairs zuwa katafaren falon da ko gidan shugaban ƙasa sai haka. A hankali yake sakowa yana duba tsadaddar agogon da ke ɗaure da tsintsiyar hannunsa. Daidai lokacin da wata babbar mace da akalla za ta kai shekaru 57 tana sanye da shiga na alfarma. Ta buɗe ƙofar wani ɗaki wanda ga dukkan alamu kicin ne, saboda ƙamshin girke-girken da ya cika ko'ina. Ta fito bayan ta kuma wata maid ce da ke sanye da yunifom ɗin masu aiki. Tana riƙe da babban wama da alamun abinci ne a ciki. Tsayawa ta yi bayan matar, ita ma ganin uwar ɗakin nata ta tsaya ita ma. Wani ƙasaitaccen murmushi ta saki ma yaron nata, kafin ta ware masa hannu. Cikin 'yar tafiyar sassarfa Salman ya zo ya ɗan yi hogin mom nashi. Good morning my love, ta faɗa ba tare da kuma jin amsar shi ba. Ta dubi wannan maid ɗin tare da furta Zainab, kai kulan dining ko? Sannan ta ci gaba da tafiya. Wuce shi ta yi danin ta ja kujera ta zauna. Ta ɗau mok tare da buɗe flax ta tsiyanya ruwan zafi. Sannan ta waigo ganin har lokacin yana tsaye inda ta bar shi. Ya sa ta furta anan za ka tsaya ne? Ba break za ka yi ba? Saurin janye idon sa yayi daga mayan kallon da yake bin Zainab da shi. A rashin kin masa magana da ta yi ba ƙaramin ƙona ransa yayi ba. Ko a daren jiya kira nawa ya mata ta ki amsawa. In banda ma samun wuri har tana 'yar aiki shi Salman Isa Manu ya ɗau waya ya kira ta ta ki amsa masa? Ya ja ajiyar zuciya tare da nufar dani. Where is my daddy? Ya faɗa yana kallon mam nashi. Na mishi magana, ka san shi da shegen baccin tsiya maybe komawa ya yi. Ta faɗa tana wani yatsi ne fuska. KZ, yi maza ki je bedroom ɗin Alhaji ki sake yi mai magana. To, ta amsa tana yin sama. Da wani irin munafukin kallo Salman ya bi ta. A hankali ba tare da nokin ko neman a bata izini ba. Ta murɗa handle ɗin doɗin ta shiga bedroom ɗin kai tsaye. Fitowarsa daga bathroom kenan. Yana sanye da rigar wanka jikinsa sai ɗigar ruwa yake. Wani shegen kallo zai ta shiga bin jikin Isa Manu da shi. Shi ma kallon ya shiga binta da shi. Da hannu ya mata nunin ta zo. Har da 'yar sassarfarta ta haɗa wajen zuwa gare shi. Saman jikinsa ta faɗa. Wata shegiyar ajiyar zuciya ya sauke tare da naɗe hannuwansa a cikin jikinsa. Hannunta ta cusa cikin tsakiyar ƙirjinsa tare da kwantar da kanta a cikin jikinsa. Tana furta I miss you Alhaji na. Wani jahilin murmushi ya saki irin wanda sai dai ka ji sautin fitar sannan. Kafin ya fara ƙoƙarin tura hannuwansa cikin jikinta. Da sauri ta zame daga jikinsa tana faɗin sorry Hajiya ce ta ce ka fito breakfast. Daga haka ta yi saurin barin ɗakin gudun kar ta yi late. Hajiya ya ce yana zuwa. Wuf ta faɗa kicin daga haka. Tsam Salman ya miƙe shi ma yana nufar hanyar kicin ɗin. Ina kuma za ka je? Mom ta tambaya. Kofi zan sa yarinyar can ta haɗa min, na ga babu. Ta baya kawai ta ji an rungume ta. Shiru ta yi domin gudun kar ta yi kuskure, domin ta san tana tsakiyar damisai ne masu farauta. Me yasa jiya na ta kiran ki zo ki taya ni kwana, amma kika ƙi amsa wayata? Salman ya faɗa yana ɗaura haɓarsa kan wuyanta. Ina bacci ne ban san ka kira ba. Ta ba shi amsa ita ma. To yanzu da kika share ni fa, ko shi ma baki ganni ba ne? Ya sake jeho mata wata tambayar. Kana son Hajiya ta san alakar da ke tsakaninmu kenan? Ita ma ta jefa masa tata tambayar. Shiru yayi domin ya san baya da amsar da zai bata. Daddy's boy, wai me kake a kicin ne? Bayan kuma ka san kai muke jira. Kana karka manta yau muna da fita ma. Saurin zare ta a jikinsa yayi tare da fitowa. Yana faɗin naga tana wani aikin ne. Shine na yi tunanin ɗorawa, amma na ma fasa kawai right? Zama yayi tare da furta good morning daddy. Morning, how are you doing today daddy's boy? Fine with you. Alhamdulillah. Daga haka kowa ya ja abin da ransa yake so suka fara breakfast nasu. Good 30 minutes suka kammala. Suna gamawa bayan sun wanke hannuwansu. Salman da Isa Manu suka fice zuwa gidan iyayen Mira, wanda a yau suke son cika ƙudurinsu. Yake kuwa, gudu sosai bugaggun motocin suke akan kwaltar da za ta sada ka da wannan rantsatsiyar kamfanin,
na Livestock and Feeding Enterprises. Duk inda suka gilma mutane ba su hanyar wucewa suke, duba da irin uban gudun da motocin suke yi na tashin hankali. Dukkan hanyar da suka biyo, kowane mai abun hawa ƙoƙari yake ya ba su hanya, kar a halaka shi. Wasu na Allah wadai da su, wasu kuma na musu fatan shirya ne kawai. A hankali ya buɗe idanun shi jin motocin sun tsaya. Buɗe mai motar Armstrong ya yi da sauri. Fitowa yana bin parking space ɗin da wani irin kallo da ya ji flowers da komi. Looking neat, a perfect kamar a Dubai. Wani gayi ne fari dogo ya ƙaraso wurin. Yana sanye da baƙin suit da necktie a wuyarsa. Hannunsa rike da iPad ƙirar Apple. Cikin girmamawa ya sara wa AK ɗin da yake jingine da jikin motar. Ya yi folding hannunsa akan ƙirjinsa. Duk da ya san ba lallai ya amsa shi ba. Directly cikin tamfatsetsen kamfanin suka shiga. Armstrong, Axton, Miles ne kaɗai suka mara musu baya. Duk inda suka gilma sai kaga idanu ca akan AK, kasancewar ba sananne ne ba, duk kuwa da cewar shi ne mai kamfani. Kasancewar AK wani irin mutum ne mai murɗaɗɗen hali na rashin bayyana kai ko sirrin shi. Mutum ne da idan ba sanin shi kai ba, ba ka taɓa sanin shi ne mai amsa sunan kamfanonin da ke zagaye da Najeriya. Don bai yarda da baza sirrin shi ba, irin yadda sanannun nan ke yi. Shi yasa wani lokacin har ya shiga wuri ya fita, ba a taɓa sanin shi ne wannan mai kamfanin ɗin. Ba ka taɓa sanin shi ne wannan babban criminals ɗin. Ba ka taɓa sanin shi ne AK, kuma Abdulmalik Emma Kuwait. He is not a social media fan. Restroom ɗin da ke babban kamfanin suka shige, su biyar cif, suna zama Kabir ya matso tare da ɗan rankofowa kan AK ɗin. Ɗan danna screen ɗin iPad ɗin da yake rike da shi ya yi. Ya shiga masa bayani ta cikin katon magazin ɗin da ke room ɗin akan wani business da ya taso musu da manyan tycoon na ƙasashen waje. Bayan sun kammala tattaunawar ne, Kabir ya ce sai 5 Macapolo buses da za mu yi amfani da shi for excursions. Alright, okay. Yake ya faɗa. Daga haka suka miƙe daga zaman tattaunawar. Bayan sun biya ta break room sun yi dina, daga nan A. Malik Memorial Orphanage House ɗinsa suka nufa. Bayan ya gansu ya buƙaci a bashi list na abubuwan da suke buƙata. Nan suka bashi ba tare da sun ga fuskarsa ba kamar koyaushe. Wasu mahaukatan kuɗi ya tura ta akawun ɗin manajan gidan. Daga nan Textile Fit Industry suka nufa. Nan ma ya ga yadda komai ke tafiya. Haka dai suka ta zagaye wurare daban-daban har dare. Daga ƙarshe a wani haɗaɗɗen restaurant suka yada zango. Nan suka yi dina. Amma banda boss ɗin da ya ƙi cin komai. Dole Armstrong ya mishi take away. Washe gari yana kwance akan ƙayataccen Royal Italian bed nashi. Wayar shi da ta yi ƙara ce ta farkar da shi. Kunne ya kai wayar bayan ya yi fikin na kwalɗe. Boss, an yi arrestin ɗin Armstrong a hanyarsa ta mai da Mira ga iyayenta. Wani ɗan banzan murmushi ne ya kubuce masa a bazata. Aikinka na kyau Lion, ya faɗa a cikin zuciyarsa. A bayyane kuwa ajiyar zuciya ya sauke tare da datse kiran. A can station kuwa, tunda suka samu damar arrestin na Armstrong, suka kulle shi a wani matsayacin ɗakin kulle masu aikata mugayen laifuka. Kai tsaye hospital aka nufa da Mira. Bisa jagorancin Isa Manu da ya samu damar ganawa da mahaifin Mira a safiyar jiya dangane da neman aurenta ga babban ɗansa Salman. Kai tsaye da ke Isa Manu sananne ne, kasancewar shi fadas na manyan 'yan siyasa ya sa Malam Abdullahi amincewa da batun da ya zo mai da shi. Daɗi da ƙari kuma duba da yadda ya ruwa ya tsaki akan ɓacewar Mira. Sai da likitoci suka yi checking up nata, suka tabbatar da babu wata matsalar bayan ta silifin faudan da suka shaƙa mata, amma ce ta kwana wurinta, wacce take ta ma Allah godiyar bayyana mata didinta da ya yi cikin amincinsa. Tana zaune gaban gadon da Miran take kwance, wacce ta yi 'yan rama kaɗan. Wasu abubuwa ne suke mata kai da komo a tsakar kanta, har bata ga sanda Miran ɗin ta farka ba, sai ji ta yi ta riƙo hannunta. A hankali cikin muryar da ya yi lo sosai, ta furta annena, yau ma mafarkin nake yi ko kamar yadda na saba? Cikin maɗaukakin farin ciki annen ta rungume 'yarta. Cikin muryar kuka ta shiga faɗin wannan ba mafarki ba ne didina. Wannan zahiri ne, a zahirance Allah ya tseratar mana da ke cikin amincinsa. Kanta ta ɗora akan ƙafafun annen. Tana jin ina ma ita ce ta samu damar da hawayenta yake zuba, kamar yadda na annen nata ke zuba. Ƙara cusa kanta ta yi a wuyan Anne da ke shashshekar kuka, ta lumshe ido tana sauraron kukan annen nata. Tana jin dama ita Allah zai ba damar yin irin wannan kukan, ko ba komai hawayenta zai wanko kaɗan daga cikin raunin da ke dankare a cikin zuciyarta. Sai da Anne ta share hawayenta da bayan hannu, kana ta ɗago fuskarta, ɗago Mira daga jikinta ta yi, kwafin fuskarta ta yi a raunace, cikin muryar kukan ta shiga faɗin yi kuka, ki yi kuka Maryam,
yi kuka. Kana ki ɗauki hakan kamar haɗuwar hadarin kaka ne ya haɗu kuma ya baje ya ɓace ɓat kamar komai ba a yi ba. Kar ki bari abin da ya faru da ke ya yi tasiri a ranki da har zai yi pinin ɗinki down. Fight didina. Fight the feeling and move on. Ai kuwa a take ta fashe da wani irin kuka mai ƙona zuciya. Ɗauke guntuwar ƙwallar da ta sako masa Malam Abdullahi ya yi, wanda yake tare da Isa Manu da kuma Salman, wanda ya kafe Mira da masifaffin idanunsa ko kyaftawa babu. Kar dai a ce wannan zazzafar beb ɗin ita ce yarinyar da za su yi auren manufa da ita. Wallahi idan ita ce kuwa, idan har aka ɗaura masa ita, babu shegen da ya isa ya raba shi da wannan zazzafar bebin. Da wani kallon ka shiga hankalinka Isa Manu ya bi Salman da shi, don ganin irin mayataccen kallon da yake bin Miran da shi. Ƙasan ƙerarsa ya ɗan shafo yana waskewa abinsa. Kallo ɗaya ta ma mutanen da ke tare da baffanta, ta ɗauke kanta daga gare su tamkar bata gansu ba. Duk da kuwa ta gane Isa Manu, don ita ba mutum bace mai yawan mantuwa ba. A mutunce cikin salon girmamawa Isa Manu da Salman suka shiga gaida Anne da tambayar mai jiki. Jiki alhamdulillah da sauƙi wallahi. Anne ta amsa ita ma a mutuncin, kamar da yadda suka gaida ta. Ta ɗayan gefen da kanta yake Salman ya koma, don bai gama morewa kallonta ba. Baby, ya sauƙin jikinki? Ta tsinkaye muryarsa mai kama da an yi ɓari an kwashe. Ba tare da ta ko kalli inda yake ba, ta ja idanunta ta kulle abinta, domin haka kawai ta ji ta tsani mutumin farar ɗaya. Shi ma daga haka ya kama kansa, domin bai kamata ya fara ɓata aikinsu tun daga yanzu ba. Sallama suka masu baffa, bayan sun ajiye katuwar ledar da suka shigo da ita. Duk da baffa bai so hakan ba, amma sai ya kyale su kawai. Kwananta ɗaya da wuni ɗaya, amma daga gidan su Mira babu wanda ya leko da sunan dubiya, bare ta ya Anne murnar bayyanar da ta yi. Hajiyar Salman ma ta zo dubiyar, haka manyan 'yan siyasa suka dinga zariya a cikin hospital ɗin, domin nuna karamcinsu da girmamawa wa Isa Manu. Karfe 2 rana aka ba su sallama, lokacin baffa baya hospital ɗin ya je gida. Suna fitowa harabar hospital ɗin, wata rantsatsiyar Black Toyota Camry 2024 ta sha gabansu. Duk tsayuwa suka yi a tare suna jiran motar ya wuce ya ba su hanya, su tari Nafif ya miƙa su gida, ga zafin rana da yake da kar kowannensu. Ƙoƙarin kauce mai suke ganin yaƙi ba su hanya. Sake shan gabansu ya yi tare da yin ƙasa da gilas ɗin motar, yana sakin murmushinsa mai kama da nan munafukai, tare da fitowa yana faɗin mama, barka da rana ku shiga ni ne fa. Ya yi maganar yana ƙoƙarin buɗe musu motar domin shiga. Oh, ba a yi haka ba Salman, daga haɗuwa kuma sai ɗawainiya, ai nauyin sai ya ma yawa. Amma ta faɗa cikin haƙiƙanin gaskiyarta, sai da ya ɗan saki wani shegen murmushi kafin ya furta haba mama, ɗawainiyar me zai yawan, matar da zan aura ce fa insha Allah. Da sauri ta ɗago kanta tare da watsa mishi wani irin banzan kallo, domin ita sai yanzu ne ma ta tuna shi, ta sha ganinsa a inda bai dace ba, ta dalilin aikinta, don irin aikinsu na jarida babu inda baya kai mutum. Halan kai babu zuciya a ƙirjinka, ni fa a duniya na tsani mutum marar fahimta, oke? In ɗauke nasa idon ya yi a kanta, duk kuwa yadda take jifansa da muggan kalamanta, haɗi da mummunan kallon da take jifansa da shi, amma shi hakan bai dame shi ba, sai ma sake watsa nashin da ya yi cikin nata. Hannun Anne ta sake damƙa tana yin gaba abinta, da sauri ya sha gabanta cikin matacciyar murya, ya furta please manna baby, don Allah ku shiga. Tana ƙoƙarin sake jan hannun Annen ne, ta ji Annen ta ƙi biyo bayanta. Ita kuwa Anne, ganin yadda hankulan mutanen da ke compound ɗin ya dawo kansu ne, ya sanya ta tsayawa cak. Da ido ta ma Mira ɗin alamar da ta kalli yadda hankulan mutane ya dawo gare su. Kamar an ce kalli side ɗin da ke damanki, idanunta suka shige cikin nasa kyawawan idanu. Yana tsaye jikin wata mahaukaciyar baƙa wulik ɗin Roll Rice car, yayi kurosin kafafunsa yana buga games da tsadaddar waya abinsa, hankali a kwance cikin nutsuwa. Wani irin matse hannun Anne ta yi tare da ɗan mutsukar idonta kaɗan, wai ko gizo ya mata. Still dai shi ɗin ne tsaye cikin shigar riga da wando na long sleeve, sawayensa sanye cikin wasu haɗaɗɗun sneakers shoe, sai idonsa da ya toshe su da wani irin mahaukacin luxury shirt, amma hakan bai hana ta gane shi ɗin ba ne. Eke, ta furta, me wannan abin yake a nan? Ta faɗa a can ƙasan zuciyarta. Didi, wai ko dai kin haɗu da cutar kurumta ne? Anne da ta riga ta zauna a cikin motar ta jeho mata tambayar. Da sauri ta ɗauke kanta a kan shi tare da ƙoƙarin sanya kanta cikin motar. Ashe ke ɗin mai arha ce haka ban sani ba? Tunda har za ki iya shiga cikin kowace tarkacen shara, right? Haka ta ji saukar wucewan kalamansa har cikin tsakar kanta, dab da ya kawo kansa kamar zai wuce ne.
A hankali ta saki murmushin da ya ƙawata kyawun fuskarta. A karo na farko tana tsayawa cak, sai kuma ta ɗan taɓe bakinta tare da sakin wani murmushin takaici. Kafin cikin maganar ta kai tsaye ba tare da jin shakka ko tsoron komai ba. Idonta cikin nashi ta furta, ai abu mai tsada ne yake birge kowa, ko da kuwa mutum ya san ba zai same shi ba, yakan iya tsayawa ya yi ta yi, duk da ya san zaren ba kalan yadin ba ne. Amma zai so ya dandali arziki, ya kuma bar arziki a inda arziki yake, saboda farin jini halitta ne mai tarin baiwa, wadda duk tsadar abu sai yana da farin jini yake birge kowanne halitta. To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a ko da yaushe Mutta